Yawa Yusuf laziyo tambaye ka bana. Ga amsar tambaya. Yawa Yusuf laziyo an ce yanzu farashin su a kasuwa kullum da sauka ke, me yasa kai har yanzu baka daina yin soyayya bane ka? Farashin sanki a garin yana ƙara tashi, ba rana ta faduwa. An ce ingantaccen kaya mai sauki mai farashi mai rahusa sai ka je kantin kwada a Kano. Da zaga ko ina na duba ba kamar shi, inganci a kasuwa. Amma yanzu shin kana ina ne tambaye ka? Yau gane cikin aji na san ki ba ni fashi, ko latti wajen zuwa. Yawa S AHMAD me amsar tambayar nan ne kan in tambaya? Zana sanar maka amsar tambaya, a cikin zuci babu kowa sai kai daya. S AHMAD Tudawa TV ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa.